Hanyoyi 10 da ake gane maƙiyi. Maƙiyinka yana farin ciki da kuskurenka kamar yadda baya farin ciki da nasararka. Maƙiyinka idan kai nasara yana jin haushi, amma idan kai kuskure yana farin ciki. Maƙiyinka yana yawan yi maka ƙage ko kuma yaɗa maganganu marasa kyau a bayanka. Maƙiyinka yakan nemi rage darajarka a idanuwan mutane. Maƙiyinka yana nuna maka soyayya a zahiri, amma ayyukansa suna nuna akasin haka. Maƙiyinka kalamansa suna da daɗi, amma ayyukansa suna cike da cutarwa. Maƙiyinka yana ƙoƙarin hana ka ci gaba ko kuma samun alkhairi a rayuwarka. Maƙiyinka yakan kawo maka cikas a hanyarka ko kuma ya raunana ƙwarin gwiwarka. Maƙiyinka yana yawan hassada da yawan kwatanta kansa da kai. Ba kowane mutum ne da kuke samun saɓanin fahimta yake kasancewa maƙiyi a gare ka ba, kuma ba kowane mutum da yake yabanka ne masoyinka ba. Ana gane mutane ne da halayensu da kuma ayyukansu, ba wai da maganganunsu kaɗai ba. Hanyoyi 10 da ake gane maƙiyi. Maƙiyinka yana farin ciki da kuskurenka kamar yadda baya farin ciki da nasararka. Maƙiyinka idan kai nasara yana jin haushi, amma idan kai kuskure yana farin ciki. Maƙiyinka yana yawan yi maka ƙage ko kuma yaɗa maganganu marasa kyau a bayanka. Maƙiyinka yakan nemi rage darajarka a idanuwan mutane. Maƙiyinka yana nuna maka soyayya a zahiri, amma ayyukansa suna nuna akasin haka. Maƙiyinka kalamansa suna da daɗi, amma ayyukansa suna cike da cutarwa. Maƙiyinka yana ƙoƙarin hana ka ci gaba ko kuma samun alkhairi a rayuwarka. Maƙiyinka yakan kawo maka cikas a hanyarka ko kuma ya raunana ƙwarin gwiwarka. Maƙiyinka yana yawan hassada da yawan kwatanta kansa da kai. Ba kowane mutum ne da kuke samun saɓanin fahimta yake kasancewa maƙiyi a gare ka ba, kuma ba kowane mutum da yake yabanka ne masoyinka ba. Ana gane mutane ne da halayensu da kuma ayyukansu, ba wai da maganganunsu kaɗai ba. Hanyoyi 10 da ake gane maƙiyi. Maƙiyinka yana farin ciki da kuskurenka kamar yadda baya farin ciki da nasararka. Maƙiyinka idan kai nasara yana jin haushi, amma idan kai kuskure yana farin ciki. Maƙiyinka yana yawan yi maka ƙage ko kuma yaɗa maganganu marasa kyau a bayanka. Maƙiyinka yakan nemi rage darajarka a idanuwan mutane. Maƙiyinka yana nuna maka soyayya a zahiri, amma ayyukansa suna nuna akasin haka. Maƙiyinka kalamansa suna da daɗi, amma ayyukansa suna cike da cutarwa. Maƙiyinka yana ƙoƙarin hana ka ci gaba ko kuma samun alkhairi a rayuwarka. Maƙiyinka yakan kawo maka cikas a hanyarka ko kuma ya raunana ƙwarin gwiwarka. Maƙiyinka yana yawan hassada da yawan kwatanta kansa da kai. Ba kowane mutum ne da kuke samun saɓanin fahimta yake kasancewa maƙiyi a gare ka ba, kuma ba kowane mutum da yake yabanka ne masoyinka ba. Ana gane mutane ne da halayensu da kuma ayyukansu, ba wai da maganganunsu kaɗai ba.